It is a story of a princess, Princess Anisa, Gimbiya Anisa. Zan nemi mai martaba bayan aure na da Gimbiyata sai a bani kai ka zama bawa mai yi wa matata hidima. Ranke dade. Kar ka ce komai, ka bar komai a hannuna. Ina son ka. Sahabin nawa. A film produced by Najib Balarabe, executive producers Sadiq Arfat and Hassana Maman Ali. Babu wani abu da ya kai kyau a duniya. He was lost in the jungle of love. Ki kokari ki je ku gaisa da mijinki ne jiran gado. Ba za yi ba. Na tsane ka. Kuma ba zan taba son ka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gimbiya Anisa. Zuciyata ta kamu da son wannan yarinyar da muka haɗu da ita a daji. Wace ce ita? Gimbiya Anisa matar maza ce irin mu. Tabbas Anisa matar maza ce irin mu. Ni Abbas dan sarkin baka ba irin ku ƴaƴan kuikuyo ba. Gimbiya Anisa matar maza ce irin mu ba mata ba. A tara dan makoyo da Abbas. Kyawun surar halittar Gimbiya Anisa da faɗin masarauta irin tasu. In dai ni Amaru ɗan sarki ina wajen. To ni zan ci wannan gasa. Allah ya kai mu goban lafiya. Duk wanda ya iya Allahnsa zai wani. She was heartbroken in search for the righteous hero. Ki mun wata alfarma mana. Wace alfarma sahabi? Ina so ki bani dama in bare miki raken hannun naki saboda ki jira nishin sa. Inde wannan ce alfarma ba ta karbu ba. Gimbiya Anisa. Tun da zai rima yana can a kwance cikin yanayin damuwa ko abinci ya kasa ci tun jiya. Ka matsa min na wuce. Sai kin ce kina so na. Joy, conflict, sympathy. Waye shi? Sahabi. Sahabi? Dan na tashi ki fita. Wannan shine abin da nake gudu. A je maza a kawo min shi nan duk inda yake. Try your best and leave the rest to the Almighty. Yana bawa dan me za a bashi takobi in ba dan ya danga kula da ita ba. Dan ba za ka iya wannan aikin da na sa ka yi min ba. Ka gaya min. Duk wata hanya da na sani mai bullewa na bi ta domin in gano wanda yake ko kuma waɗanda suke da hannu akan wannan hari da aka kawo ma amma ban gano ba. Wai suwa ita wa? Gimbiya Anisa. Yanzu na canza nawa, na koma goruba. Kuma dai me zaka koma dai ni zan ci ne. Wara ce. Ina so ka min alƙawarin cewa duk wuya duk rintsi kamar yadda a tsawon shekarun nan ka kula ka adana azurfan nan haka nake so ka adana soyayyata a cikin zuciyarka. A yau an samu tsabakurin da ya tono wutsiyar dodo. Story, screenplay and directed by the decent, disciplined director Aminu Bala Maidoki. Gimbiya Anisa. Gimbiya Anisa. Gimbiya Anisa.